abinda za mu fara da farko shine sai a nemi roban da za a haɗa komai da komai a ciki. Wannan shine roban da zan haɗa. Yana da kyau ya zama roban da zaki amfani da yana da abin matsawa inda in kin zo amfani da zaki samu sauƙin amfani. Bayan roba sai kuma mu nemi still soap ɗin. Wannan shine ruwan sabulu za mu yi amfani da shi. Wannan mil 50 ne, so za a amfani da shi. Sai a buɗe ainihin container. Ka buɗe container ki sai ki zuya ainihin ruwan sabulun ki a ciki. Awo yana da muhimmanci a wajen haɗa waɗannan kayayyakin gyaran jikin. Su yana da kyau ya zama an auna daidai yadda aka ga nake yi. Wanda na faɗa wani misalin mil 50 ne. So in aka zuba shi kun ga, sai kuma a samu ruwan rose water. Da ruwan rose water na shi kuma za a sa misalin mil 20. Shi ma sai a zuba shi a cikin wannan haɗi namu. Bayan an zuba ruwan rose water, wannan zai baki misalin mil 70 kenan. Da na gaba sai a samu sweet almond oil, sai a sa cokali gashi nan teaspoon guda 2. Bayan an zuba wannan abu na gaba sai a sa murfin. Kun ga yadda ya zauna. Ga castle soap ɗinmu, ga rose water, ga kuma oil ɗinmu a sama. So yanzu sai a girgiza shi sosai. Yana da muhimmanci sosai zama kun auna kamar da na yi muku bayani. Shi yasa a littafina na gyaran jiki duk na koyar da yadda ake aunawa. Ko da mutum ba shi da wani abin awon, akwai yadda ake ka auna da cokali ko da kofi ko da wasu robin da muke amfani da su a gida, inda zai zama na kin samu sauƙin abinki. So yana da kyau sai a ƙoƙari sai a nema kofi ɗin littafin. Baya ga wannan inda mutum ba shi da wasu sinadaran da na magana yanzu kamar su castle soap ɗin, su almond sweet oil ɗin, rose water, duk akwai abubuwan da za ka iya canjawa da shi. Sannan wannan sabulun gashi na masu normal skin ne. So na masu dry skin yana nan yadda ake haɗa shi daban. Wato ana nufin wanda suke da irin fata nan zaka tana yawan bushewa. Sannan masu oily skin su ma suna da nasu. Sannan masu ƙuraje pimples su ma akwai nasu. Duk mun yi koyar da su a cikin littafin mu na gyaran jiki. Yana da kyau sai a nema. To yanzu bayan an gama haɗawa ba za a amfani da shi ba. Za a je sai bayan akalla 12 hours sannan sai a fara amfani da shi, saboda yayi settling. Duk wannan kumfa-kumfan da yayi zai koma ya dan ragu haka, ya dan dawo noma, ya haɗe jikinsa. Sannan sai a fara amfani da shi. Aka zuba za a wanke fuska da shi. Ba ruwa a nan, amma kun ga yadda gashi yadda yake da kumfa. To haka zai wanke miki fuskarki sosai. Wannan face wash ne kamar yadda na yi bayani. Yana da kyau ya zama na sabulun wanke fuskanki daban da na wankanki. Face wash ana wanke fuska ne da shi kawai, ba a wanka da shi. Hakan nan shi ma akwai body wash wanda ba a wanke fuska da shi, sai dai a yi wanka kawai da shi. So duk a littafin na gyaran jiki na ko koyar da bambancin su da kuma yadda ake haɗa kowannen su da kuma amfanin bambance wayannan abubuwan ba da nake bayani yanzu.